ya tsorata. Baba ya firgita. Wallahi ya firgita. Baba ya firgita. Ana ga ya jikita. Baba ya firgita. Magana ta 10,000 na taho na yi muku. Baba ya firgita. Ya fahimta wallahi za ya faɗa muku. Baba ya firgita. A da sani ne ya sa ƙasar ta zama kurkuku. Baba ya firgita. Amina Hanini ne nake misalta muku. Baba ya firgita. Da Murtala ɗan Garba da mai kiɗa mu uku. Baba ya firgita. Ya kasa ku fahimta ina karanta muku. Baba ya firgita. Shekara 3 cif mai suka yi mana. Baba ya firgita. Alkawar da ya ɗauka a shi na cina. Baba ya firgita.